ba ku ji yaron nan dan gidan malam Mati yana kan hanya ya kusa dawowa ba? Ai yanzu haka ma tarassa za mu je yi. Yaron banza da kake gaya mana yaushe je binnin? Yaushe ba ina ji abin nan ma? Idan yaron ne ya dawo ma sai ka zo ma nan ka wani same mu daga wannan. To me za ka gaya mana? Inda na so wannan magana za ka faɗa Allah ba zan bari ya ƙara sunan ba. Ya za dan wannan yaron ya dawo nan shine aka zo ka. A dawo ma wallahi watakila ma ku ta je ko na kowai fa ƙarya fa yake musu ba kowai nan ƙasa ya gangara ya je noman dankali ya dawo zai shine dan na gaya muku shine za ku gwale ni to mu mun ji mun gani ya mana kuma dan haka za mu je mu tawo an ji je ka a sauka lafiya ala raka ta gona je ka sai me je ka kan yi dai muka je Salamu alaikum. Alejo. Ya akai. Wallahi ka ganni dai na shigo ƙauyen mu wallahi. Wallahi ne na gaya ma fa na gaya ma na shigo. Allah wallahi. Kai. Alejo ina nan ba na jin sa. To ba matsala. Kai. Da suwa ka haɗu. Ya su gwagwamar ka. Suna nan lafiya. To aka age su. Bari mu baka wannan ko. Ba ni labarin suwa ka haɗe su. Allah ba na son takura ina jin bacci da Allah. Kana jin bacci. Sai na shigo da Allah ko za ka. To na gode. Ga tukur ya dawo, ga tukur ya dawo, ga tukur ɗan birni, tukur, ga tukur ya dawo, ga tukur ɗan birni, tukur ya dawo, tukur ya dawo, tukur ya dawo, ga tukur ya dawo, tukur ya dawo. Ga mutane kuna gani ya kamata a ce mun tsaya mu gane in muka dan gana daga nan sai mu karasa gida kowa kun san dai na to muku da abubuwan sani tukur salamu alaikum zango na gaya ma zan karaso gurin nan a yau na shigo to kaga zan kira ka da Allah ina jin mace ba kake ne kai tare mu kamar baka so ne ina ka je? Yes, God. What are you saying? Za ku zo da ku ta tayan mana da kura akan wannan yawon. Wannan ajan kan ka basa ba. Daga Madina da ko daga ina? Daga Madina da wannan banza. Ji shi ba, jo ta wulani. Allah su kala. Ni tukur ma ina da tambaya tukur. Yawwa tukur ga tambaya an ce wai wani can ka zo kai magana da su mana. Kai ya kake wa tukur haka? Ina da tambaya. Wai an ce wai goruba birni wai da suturo ake zukar ta tukur. Tukur ya kai la'asar. Da Allah ya wuce ta cukwar ta kurkur. Da Allah ku Allah. Ga tukur ya dawo. Ga tukur ya dawo. Ga tukur ya dawo. Ga tukur ya dawo. Awa tukur, zo mana tukur, zo mana tukur, zo mana tukur. Kai dai yanzu tukur. Alkawari na da kai a wannan ƙauye. Ba sai na gaya ma ba. Don tun safe na ringa ya maɗiɗi ina shela da kai za ka dawo a wannan ƙauyen alƙawari na ba sai na faɗa ba. Ni kuma haƙƙoƙin ruwa ta na gayawa cewa za ka bani waya zan je hau gidansu in mata selfie guda ɗaya. Har taro kam kaji. Ni kuma tun safe ban shiga gida ba ina can wajen ina jiran ka don ka dawo ka bani tsaraba ta ina nan ina jiran. Wannan haka yake. Dare abin da ya kawo ni garin nan akan cikin ummani. Kuma gaskiya an gaya mu gaskiya ko abin da ya kawo da garin nan daga ni sai yan kayana na sawa saboda gaskiya ni ba babu abin da na to da shi kadai da tabaran nan da shi na tsira kai yanzu tsaya ni da na mai da baki na kamar bututu kamar amsa kuwa ko freedom radio ba za ta nuna min shela ba ka zo ka ce ayya sun a garin nan akwai tashin hankali yau ni kuma da na je na kama gaya wa budurwa ta zan mata wato to kake so in mata da na zauna a nan wajen ina gaya mutane za a kawo mu abu zuwan da ya same ni yana tabbata me yasa na zauna a nan za a kawo mu abu